yo aiki na ce ko ba riba da ba za yo so ba. Sharri na so zuciya yake bi sai ya yo illa, tarihi ya nuna shi so ba ya san maula, wanda ya rike so za ya yo nasara da hamdala. Da ce ana raki da an yi yo dauki, duk jiki kan canza har ba a yo kuka. Lamari na so ne kun kasan bai bani tsoro ba, tunda na sani so shi yake sawa a yo arba. Lokacin da kwayar so ta sauka a zuci ta karba, to za ka yi shauki sai so ya hau aiki, so zai yi tasiri ba wai da cuta ba. Karfi na so na gane san bai bar guragu ba, bai kyala tsofaffi ba bai bar sarakai ba, so ke saka ayyo hawaye ba na gaba ba. So shi fa girma ne sannan faraino ne, a ciki akwai riba tun ba a aure ba. So kwai sanyi na gane soyayi, so na kauda rudani, so bai zo daga baba. Sabon sa girma ne dan shi so baya sa kunci, daga nan sa alkunya karfin sai kan rage bacci. To kwanci tagensa mai so ba so yana kunci. Da so ake fara'a ake doki, so shi yake sa ai kyauta har da ma doki. In ka ji zazzafan kalami so yana